domin duk mutumin natin da take da kansa wajibi ne a kanta ta kiyaye wasu abinci. Kai hatta macen da take da breast cancer in za ta yi amfani da ganyen gwanda ta yi haƙuri, wallahi za ta yi wata 3 nan cikin ikon Allah duk abin da yake damunta ko lumps ne na kansa wallahi sai Allah ya warkar da ita. Matsalar mu shine muna gaggawa kuma ba mu haƙuri mu tsaya a inda Allah ya halicce mu. To yaya me prostate enlargement da prostate cancer ya kamata ya amfani da shi? Shine an samu babban ganyen ya kamata ya zama 6 liter, in an samu karamin ganye ya kamata ya zama 4 liter. Amma kafin a yi amfani da shi likitocin addini sun ba da shawara a wanke shi da gishiri, domin baka san kwarin da suka hau kai ba, baka san kuma daga inda aka ɗauko shi ba. In aka wanke sai a dafa shi. Dafa wanda ake masa kuma shine ana so a sa masa wuta kafif mutawassit, ba wuta bulbul ba. Idan ya dahu sai a bar shi ya kwana. Yana da ɗaci amma suka ce ɗacinsa bai da illa. Dr. Abdulna'im ya ce da mutane da su yi haƙuri a kan ganyen gwanda, ya ce wallahi duk cutar da yake damun ɗan adam sai Allah ya warkar da shi. Ya ce kai daga ƙarshe ma binciken da aka yi duk wanda yake shan ganyen gwanda ba ya tsufa da wuri. Kusan dalilin da suka ce? Kusan da zai dawo. Kusan dalilin da suka ce? Suka ce duk cutar da take tsufar da ɗan adam Allah yana ba shi kariya ta hanyar itacen. Na farko ɗan shekara 25 matashi ne ko ba matashi ba, to yana da hawan jini, yana da ulcer, yana da typhoid, yana da malaria, yana da asalin pneumonia, sannan kuma yana da prostate enlargement. Ya tsufa ko bai tsufa ba? Sannan kuma yana da prostate enlargement. Ya tsufa ko bai tsufa ba? To aka ce duk wanda yake shan gwanda. Ni a kasar Indiya ma na ga wani abokina Yusuf ya ce mun su mutanen Indiya sun wajabta ma kansu duk gida kafin a ba ma yaro shayi ya sha sai an dafa ganyen gwanda an ba shi ya sha. Daga cikin binciken da likitocin duniya suka yi shine wata cuta ana ce mata dengue. Ita cuta ce da tafi yawa a kasashe waɗanda suke tsallaken mu. Aka ce cuta ce wanda har yanzu ba a samu maganinta ba. Amma ganyen gwanda kadai a kasashe irin su Malaysia, irin su India, irin su kasashe na Mexico da wasu yankuna na Amurka, ganyen gwanda kadai ake dafa mutum a bashi ya sha kuma Allah ya warkar da shi. Shi sa ka ce duk wanda yake shan ganyen gwanda irin su typhoid, irin su malaria na ma, ita ganyen gwanda kanta is anti-malaria. Kuma da yanzu da aka samu mutum ya dafa ganyen gwanda ya sha, suka ce duk wani family na viral infection Allah yana kare mutum. Kaga mutumin da yake da asma ganyen gwanda zai masa, mutumin da yake da bronchitis ganyen gwanda zai masa, mutumin da yake da pneumonia ganyen gwanda zai masa. Amma yaya zai amfani da ganyen gwandan? Shine suka ce zai samu ganyen gwanda guda ɗaya, ya samu bunch na garlic guda ɗaya, ya samu 6 liters guda haka, sai ya hada sai ya dafa. Ana so ya sha shi so biyu ko ake so ya sha a rana. Mutumin da lafiyansa kalau ya hada waɗannan concoction ɗin yana shan sa, ka ba da sati guda ka ga yayi jikinka zai canza. Ganyen gwanda kadai yana maganin hawan jini. Amma tambayin da aka yi shine me yasa mutanen Afirka cutar hawan jini da shi suke mutuwa? Aka ce dalilin da yasa mutanen Afirka suke kamuwa da cuta kuma asali mafi yawa abincinmu shine ciwonmu. A Afirka, Najeriya, za ka ga mutumin da bai wuce shekara 60 ba amma sai da sanda yake tafiya. Aka ce shi abin da ya kashe shi shine jin daɗi da wadata a ƙasashe, amma sai da sanda yake tafiya. Aka ce shi abin da ya kashe shi shine jin daɗi da wadata a ƙasashen da suka ci gaba. Jin daɗi da wadata lafiya yake ƙara wa mutum, amma Afirka kuma jin daɗi cuta yake ƙara wa mutum. Tunda a Ingila an ce mai kuɗi bayi da ƙiba, talaka ne mai tumbi da ƙiba. Yasa aka ce cutan da ya fi kashe mu duk wanda yake da hawan jini in bai kiyaye wani abu guda ɗaya ba, wallahi duk maganin da ya sha ba zai warke ba. Shine aka ce me dole sai ya daina cin magista.
na taba tura ma ko ka rubuta side effect of MAGGİ cube. Side effect of mene suka ce hatsarin da yake cikinsa yana da monosodium glutamate ne, shi kuma hatsarin da yake ciki shine yana da illa guda 5 a jikin mutum. Na farko, duk mutumin da yake cinsa in ya yawa a jikinsa yana sa yawan ciwon kai da bai da asali. Haka kawai sai a ce stress ne, haka kawai yawan ciwon kai yana sa appetite ɗinka ya dinga season. Kuma in ka ci MAGGİ star a cikin abinci yayi yawa, kana gama cin abincin zaka ji kishi ruwa, kana shan ruwa jikinka zai mutu. Kuma duk wanda yake cin MAGGİ star yana samun yawan bugawan zuciya, kankanin tafiya zai hake, kuma koranka kankanin abu zai bata mare saboda zuciyar ta fara samun weak, jijiyoyin sun yi weak. Sannan kuma ko faɗa kai ma yaranka zaka dinga huci kana nishi. MAGGİ star kuma yana ɗauke wa namiji sha'awa 80% out of 100. Me za ka tabbatar da haka? Shi ne aka ce sai ka samo guda 6. Guda 6 ko? In ka samo guda 6 zai ka samo 750 ml, kamar roban faro kenan ko? Sai ka jika. Idan ka jika, in kana so ka yi adalci ka gane amfaninsa da illarsa, ko ka sha ko ka ba wa bunsurun gidanka. An taɓa yi a Algeria na gani, an ba wa bunsuru wallahi sai da ya wata 6 bai barbara ba. Mala Abdullahi, gobe ka jika ka gwada mana, in na dawo karatu baɗi sai mu ji. MAGGİ star guda 6 a jika shi a 750 ml ya kwana, da safe a ba mu wani dabba ya sha, a kalla yadda zai. To kai ka sha. Dafawa ai sai in an ce dafawa sai ya tafasa, sai ya yi koyi. Mutumin da yake da hawan jini, abinda ake so ya kaurace musu abu guda 3. Duk abin da ya san zai haifar masa da kitse a zuciyarsa ya rabu da shi. Na biyu kuma ya rabu da MAGGİ star. Ba MAGGİ star ba, duk wani abin da ɗanɗanansa yana da ƙarfi. Ku gane, duk ƙasar da suka ci gaba a duniya abincinsu bai da ɗanɗanon abincinmu. Haka ne? Ashe ya gwada cewa abincinmu ban burge ba ke. Ina ga lokaci ya yi ko? Duk ƙasar da suka ci gaba da aka ga ɗanɗanon abincinsu ba irin namu ba ne. Haka ne? To inda ko haka ne, ba magin ne illa ba, sinadarin da yake cikinsa shi ne yake da illa. An taɓa wani tattaunawa a gabana akan ruwan da 'yan Najeriya muke sha. Wani tattaunawa aka yi, wani close dialogue aka yi. Daga ciki sai aka yi misali da wani ruwa a Najeriya. Aka ce ruwa ne wanda ya fi kowane ruwa daraja, amma kuma matsalar da yake faruwa sinadarin da ake amfani da shi yana hana mutum fitsari. Kuma duk ɗan adam da ba ya fitsari, ƙodarsa tana samun matsala, takura ta ake yi. Kuma duk ƙodar da aka takura ta ƙarshe tana iya samun matsala. Da muka gama tattaunawa muka ce to in an san haka ne me zai hana ba za a fito a je a samu kamfanin a gaya musu in dan al'umma suke yi ba. Sai daga cikinsu wani ya ce min wallahi tallahi kai a hankali, in kana da ƙararren an kai musu sun ƙi karɓa, amma hukumar ƙasarmu ta karɓa saboda buƙatarta. Wannan muna addu'a Allah shirya mana su. To mai hawan jini ne ya kamata ya ƙauracewa? Na farko ya ƙauracewa magi. Kaga dangin magi akwai kafi zabuwa. Matanmu fa saboda ƙwarewarsu fa yanzu wasu ba sa sa gishiri, magin ne shine gishiri. Kuma dan me yasa ma ba za ka yi ciwo ba kana dan Najeriya? Magin nan fa ban san nan mina ba fa, amma kamar Maiduguri da Kano fa shinkafa da wake marmasa masa magi ake da dan wake fa. Ta yaya za a yi lafiya? Kuma ku gane cututtuka, ku auna, na sha gaya wa mutane cewa abokinka sa'anka da yake ƙauye ya fi kaɗan maraya lafiya. Haka ne ko ba haka ba ne?
to me ya janyo musu abinda suke ci sabanin abinda muke ci. Yanzu ka duba mafi yawan yayinmu da iyayenmu waɗanda suke fama da ciwon kafa, wallahi da su daidaici abincinsu da su samu lafiya. Mafi yawan abin da ke kawo musu protein ne. Ta za a ce ka ci nama, ka ci kifi, ka sha madara, ka sha nono, ka ci biredi. Dr. Abdullahi fa ya ce duk wanda yake cin daqiqul abdul ba zai taɓa yin lafiya ba. Yace daga shekara 40 in da ka sa biredi a gaban ka yace ba za ka taɓa yin lafiya ba.